kai gawuna wakili na gari gwamna na kai la ilaha illallah Allah dan alfarma sai salamu alaikum wa alaikum sai mu Allah na ji tun daga nesa na ji kana ta wakar gawuna wakili na gari ai mun zakata ba in dan gwamnati ce an riga an gama ta jihar Kano an ku kai wasa fa waɗancan yan kankanan yan kayan gwamnati sai su ba mu mamaki aikin banza ba komai a cikin wannan in ba gori ba da kayan banza da shi ba su da wani amfani ai barin baka labari ina jin ka shi fa wannan gawunan da kace ana magana dan musarci hakuri alhamdulillah wai naji ana magana ko na san shi iya kai tunda ake gwamnati a jihar Kano ba taɓa gwamna adali sahihi ingantacce sama da gawunan na baba Ganduje ba ni zan baka labari bizan ato ni zan baka wato gawuna in kaji ana dattijan arziki in kaji ana dattijan mai kamala dattija ka san dattaku shi ne za ka ji an ce ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mo sarki hakuri na baba Ganduje damuna ba ki na komanda kuma wayo mutala silan garu yaki sai da kuma ai na ga ma jihar Kano lakata kabiyan ta dauka duk inda ka zaga ya rungu da sako zaka ji ana dattijan arziki da mo sarkin hakuri Gawuna ai na ga ma 12 karfe 10 zuwa 12 mun ci zabe to ai masu kayan gwari na sai su kida a magon ai na gaya ma jam'iyyar APC daga sama har ƙasa Tinubu ya ci Gawuna ya ci wancan kowa ya ci alhamdulillah kai dai na tabbatar cewa kana da ƙuri'a ai na gaya ma ni ƙuri'a ta tunda na zaben Buhari wancan kar na zaben Ganduje na sa ta na ajiye ta yanzu zan ƙara ko ta ƙara zaben Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na gode ni lallabawa za na gode saboda haka a ci gaba da mana addu'a karka muna nan muna addu'a ai na gaya ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mo sarki hakuri amanan mutanen jihar Kano gwamnan gobe a Kano in Allah ya so ya yarda muna nan muna taya shi addu'a Allahumma salli ala sayyidina Muhammad